Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwana maza da mata, masu mining berry chat da ma wanda ba sa yi. Fatan alkhairi gare mu, tare da fatan Allah ya datar da mu baki ɗaya, amin. A wannan sabon update ne da berry chat network suka fitar, mai matuƙar muhimmanci. Saboda haka, kamar yadda kuke gani, berry chat network suna magana. Accidental defer has been reset. Abin da suka ce da farko kenan. Suka ce an sake buɗe waɗanda suka danna difa da kuskure. Wato akwai mutane da yawa da wajen yin KYC sun nan sun ta daddana difa, wanda wannan difa din kuma duk wanda ya danna difa to KYC sa ba zai karɓo ba, ba zai wuce ba. Sannan suka ce many users accidentally deferred out of the 2 KYC. So we have reset all of those deferrals in a single batch. If you were one of them, you can take part in the 2 KYC again. Mutane da yawa sun danna difa da kuskure yayin yin KYC su na biyu. Saboda haka an sake bude waɗannan zaɓuka difa a lokaci guda. Idan kana cikin waɗanda suka yi hakan, suka danna difa yayin da za su yi KYC, yanzu za ka iya sake shiga ka kammala KYC ka. Sun sake ba da dama duk wanda ya san ya danna difa KYC sa sun yi rejecting, to zai iya sake zuwa sake shigar da bayanan sai kammala KYC sa. Sannan suka ce we have also strengthened the confirmation step for deferring. From now on, once you confirm a defer, it cannot be undone. Please double check before you confirm. Suka ce an ƙara tsaurara matakan, an ƙara tsaurara matakin tabbatarwa na difa. An kuma ƙara tsaurara matakin tabbatarwa, kun gane, kafin a zaɓi difa. Daga yanzu idan ka ƙara danna difa yayin da ka zo yin KYC, ba za a iya sake baka damar ka yi wani KYC ba kuma sai a wani lokaci kuma na gaba. Wannan shine abin da suke so su fahimtar da mutane. Saboda haka mutane sai a kiyaye. Yawa ka tabbatar ka sake dubawa sosai kafin ka danna maɓalli. Kun gane ai, idan ka zo ka tabbatar ka duba sosai, kar ka sake danna difa kenan. Wannan shine. Sai abu na uku suka ce camera issue mostly resolved. Matsalar camera kusan an magance ta. Our error logs show the camera issue has largely been cleared up. It may still open intermittently for a small number of members. Saboda haka mutane ya kamata mu kiyaye, mu fahimci wannan dokokin. Rahotannin kuskuren da muka tattara sun nuna cewa matsalar kamera ta kusan ƙare gaba ɗaya. Sai dai har yanzu tana iya faruwa lokaci-lokaci ga kaɗan daga cikin masu yin KYC. Saboda haka yanzu matsalar kamera idan akwai ta ma to yar kaɗan ce, ba kowa ne ya samu wannan matsalar ba yanzu. Sun yi gyare-gyare sosai. Sai abu na hudu suka ce if it does, idan hakan ya sake faruwa, please turn your phone completely off and back on, then try again. Abin da suke so a nan, idan hakan ya sake faruwa, idan wannan matsalar ta sake faruwa da kai yayin yin KYC, kamera ta baka matsala, to me za ka yi? Sai suka ce if it does, idan haka ya sake faruwa, please turn your phone completely off. Ka kashe wayanka gaba ɗaya and back on, sai ka sake kunna ta, then try again, sannan sai ka sake gwadawa. Sai abu na biyar suka ce already submitted
no further action needed. To ka riga ka gabatar da KYC ka na biyu, baka buƙatar yin wani abu. If you have submitted your 2 KYC and receive an in-app admin message, you are all done. There is nothing more you need to do. Yawa. Idan ka riga ka gabatar da KYC ka na biyu, kuma ka karbi sako admin a cikin manhajar VeryChat, to ka gama komai. Baka buƙatar yin wani ƙarin mataki ko wani ƙarin aiki. Idan ka riga kai KYC kuma suka tura ma da sako ta cikin VeryChat app ɗinka cewar KYC ka ya fasin ya karbu, to baka buƙatar wani abu. Yawa, baka buƙatar ƙarin wani abu kuma. Sai abu na ƙarshe suka ce there is no separate migration request to submit. Suka ce babu wani daman migration request da zaka gabatar. Your KYC commission covers it. First KYC and not KYC participants still need to apply. To Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu. Dukkanin wani alkhairi da ke cikin wannan VeryChat, Allah ya samu na da rabo. Allah ya samu na da rabo. Ba a buƙatar ka sake gabatar da wani daban na migration request. KYC din da ka gabatar ya riga ya hada da wannan. Sai dai waɗanda suka yi KYC na farko da kuma not KYC ne kadai har yanzu ake buƙatar su nemi migration request. Idan kana da wata tambaya, da farko ka karanta jagoran KYC ta VeryChat na gode, sun gode. To wannan shine update din da VeryChat Network suka kawo, saboda haka mutane sai a natsa fahimci abin da suke nufi, kuma a tsaya a yi abin da ya kamata yayin yin KYC. A natsa yi duk wasu abubuwa yanda suke so. Idan ka tsaya kana tsaka KYC ka yanda ya kamata, kanka kaiwa. Idan kai asara, kai asara, su ba. Saboda haka da fatan yan uwa za a natsu a yi abin da ya kamata, kuma sai mu ci gaba da addu'a. Sannan kuma mu daina yin wasa wajen yin mining. Matukar muna so mu tara coins da yawa, sai mun dage da mining. Kuma tara coins da yawa shine zai sa idan ka zo sayarwa, idan ka sayar ka samu alheri sosai. Idan ka bude mining ka tsaya kuma wasa, kai a tunaninka in an zo aka yi launching kawai za ka samu kuɗi. Ai ba haka ake ba. Kamar gona ne shi mining. Shi mining aiki ne. Kamar gona ne. Mai gona ya kira ka ya ce wannan gonar ina so da Allah ka nome min ita. Amma idan ka nome ta noman yayi kyau, zan baka kuɗi a misali, sai muku misali da ya ce zai baka 500 a misali. Kamar ya baka kungilan aikin. Ya ce amma sai an yi aikin zai biya. To idan kai noman nan yayi kyau, kaga da ai in dai ba rashin mutunci zai maka, rashin adalci ba ko rashin gaskiya, ai zai baka 500 din nan chip. To amma idan kai aikin bai kyau ba kuma ba, ai in dai ba tsoron kai yake ba, ka san dai ba zai baka 500 ba a misali. Sai kai aiki yake. To kamar haka ne, idan ka bude mining ka tsaya kai mining yanda ya kamata, kuma kana bibiyan update, duk wani abu da aka kawo yana kan kunninka, kana yin abin da ya kamata, to wannan shi zai sa idan aka gama aikin project ka samu alkhairi da yawa. Saboda ka yan uwa a daina yin wasa. Sannan kuma zan samu ku WhatsApp group dina, zan samu ku link na WhatsApp group dina a comment section, sai ku taba shi domin ku join domin samun wasu update din. Allah ya dace da mu. Kar ku manta da subscribing, liking, ku dinga yin comment kuna ga mana ra'ayoyinku da kuma tambayoyi. Sannan ku yi share domin yan uwa wanda ba sani da mu da ku ba hasada ba kyashi. Alkhairin da ke ci Allah ya samu na da rabo. Amin.